waɗanda Allah ya ɗora ma haƙoƙin al'umma aka aje ga su nan, wannan dukiya ce ta al'umma ga ta nan, duka a yi musu ayyuka, a yi musu kaza, a yi musu kaza, a yi musu kaza. To kobo ɗaya in ka taɓa ko naira ɗaya in ka taɓa, misali a ce kamar misali nan wannan ƙaramar hukuma, ko ba ƙaramar hukuma ba ce? Daga nan har ina, har su Kwacire, su ina su Jaba, su ina ta kewaye ko, da duk wannan dandazon mutane, duk abin da aka baka aka ce nasu ne, to fa kowa yana da haƙƙi a ciki. Kana taɓa naira ba kan haƙƙinta ba, ka taɓa haƙƙin miliyoyin mutanen nan gaba ɗaya, kuma duk za su bi ka a alƙiyama. A kan ta sai kowa haƙƙinsa ya rataye a wuyanka, sai fa ka biya shi, sai ka biya shi. To daga ƙaramar hukuma kenan ko, in ka ɗauka kuma daga nan ka shiga jiha, ita ma haka take. Duk abin da aka kawo na al'umma in ka taɓa shi ba tare da bi haƙƙinsa ba, ba ka ɗora shi kan hanyarsa ba, to fa ka taɓa haƙƙin duk mutanen jihar, kuma duk mutumin jihar kai yana da haƙƙi a kan shi. Haka idan ka taɓa wani abu na ƙasa, an baka wani haƙƙi na al'ummar ƙasa, ka je ka taɓa ƙwaya ɗaya, duk wannan ƙwaya ɗaya duk ƙasa tana da haƙƙi a kan shi, ba wanda bai da haƙƙi, ba wani mutum ɗaya da bai da haƙƙi a ciki. In ka taɓa abun jama'ar ƙasa baki ɗaya, wanda a lahira sai ka gansu, in baka san su ma za ka san su, in baka san su ba a yau, to a ranar alƙiyama za ka san su, za su bi ka akan wannan dandazon mutanen da za su zo, kowa yana da haƙƙi a kanka. Ya za ka yi da shi? Ya za ka yi da shi? Dandazon mutanen da miliyoyi suna bin ka ga haƙƙinsu, kuma ba wanda zai iya yafe ma a wannan rana. Ni ɗan dama shugabanninmu da nake gani, mu ma talakan wasu iri ne, zagi da cin mutuncinsu da shi ma su ma suna da haƙƙi. Shi ma talakan ba tara ba, aunawa dai za a yi, sai a auna, sai wani ya bi wani bashi ba tara ba, in baka yi tara ba sai a bi ka bashi, saboda a maganganunka wata ran ka yi ƙazafi, ka yi masa ƙarya, ka faɗi abin da bai yi ba, ka ce ya yi, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka shiga ka ɗora shi a midiya, kana ci masa mutunci, kana azazzalarsa, abin da baka da tabbas ya yi, ka ɗora masa. To in aka zo wajen aunawa, da kai da shi za a aunawa, yake bin wani bashi, naka haƙƙin ne ya fi yawa ko nasa haƙƙin ya fi yawa? Ka ko san mutumin da ya zo ya sha wannan lagwada a nan duniya, kana cikin shan wahala, ka je lahira aka ce aikin ka ma nasa ne, aka ce aikin da kai ma ciki yana bin ka bashi, sai ka biya shi. Ka zama talaka a nan, a can ma ka zama talaka. To ɗan sauƙin su kenan, saboda mu ma ba ma kame harshen mu gaban su. In ya shigo yana cin mutunci, ko ta hanyar wa'azi yana zagi, wai wa'azi yake, ko karatu yake yana zagi, yana cin mutunci, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, a kan karatu karantar da mutane yake wannan. Me ya koyar kenan? Me ya koyar? Maimakon koyar da shirya, ya koyar da zage-zage, ya koyar da cin mutunci, ya koyar da, bai koyar da haƙuri ba, bai koyar da yafiya ba, duk bai koyar da abubuwa na alheri ba, ya zo ya koyar da cin mutunci da zagi da kaza da kaza da kaza, abin da ya koyar kenan ya tafi. Shi kuma shi ma ya shiga. Kana ganin cewa shi bai da haƙƙi wanda Allah zai bi? Allah adali ne. Don wannan ya cuce ka, in ka cuce shi zai duba naka haƙƙi, zai duba nashi, gaba ɗaya zai duba haƙƙin kowa, ba zai ce kai tun da kai ne macuci ba je ka, ba za a duba haƙƙin ba. Allah bayan haka. Yanda ka cuce shi, shi ma ya cuce ka, Allah zai zo a auna. In an auna shi kenan, in kai kake bin sa bashi shi kenan, sai ka biya shi. In shi yake bin ka bashi shi kenan, dole ka biya shi. Ba ka da abin da za ka biya shi, ka ɗauko laifin da kake ɗora masa a jibga ma, laifin ya dawo kanka. Daga nan kuma sai a shiga mi? Sai wuta. Sai wuta. In ba rahamar Allah ta riski mutum ba, sai je cikin wani gararin da ake fama da shi a yanzu.
a yanzu sai mun yi a hankali. Muna ganin kamar kuma mutum yana ganin haka kamar ganin shi kamar wai shi wani ƙindisi ne, shi ai ba da laifi. Wannan abin shi ne laifin, kana nuna ma ka fi shi, shi ne ɓannarka. Duk lokacin da kace ganin ka fi mutum, to ka shiga uku. Ba finsa kai ba, ka shiga uku. Duk lokacin da sufaye suna cewa man ra'a annahu khairun min kalbin fal kalbu khairun min. Wanda yake ganin ya fi kare, to karen ya fi shi. To sai mun zo mun yi dirasar abin da halin da muke ciki yanzu. Halaye sun lalace gaskiya. Muna da matsala, dole mu gyara. Muna son mu wuce lafiya. In ko ba haka ba to akwai matsala. Allah gyara. Gyara.